أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وشفيئنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره يوم قدر العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرا دنكي سو نيمي مهمنتي غري من تجانا وغباكي دي كسنن مسمن أريوتين نيجيريا إن دا أبن يدن فارا akwai wasu foundation na izala da aka tsoro da wani tsari yanzu shine zaka ga jami'a yanzu irin wannan foundation din suna neman a ba su fili su gina masallaci musamman ma in jami'a sabuwa ce da aka akwai jami'o'i ba daya ba ba biyu ba a arewacin Najeriya da ya zanto an yi haka ana nan ana gina masallatan ba a gama ba anan Kano ma muna da guda daya suna nan sun fara an kai linta dan haka abinda nake so a gane shine matukar muka bari wa'annan mutanen suka gina masallaci to ba mu da damar da zamu ce zamu shiga mi abubuwan da ya kamata a ce muna yi na lamarin dariƙan mu kuma ba mu da damar da zamu yaki kamar yadda muka yi a sauran jami'o'i ya zamto muna da dama a ban mu mi addinin mu abamu mu shiga mi wazifa mi zikirin juma'a mi duk abubuwan da ya kamata to matukar muka bari ya zanto su ne suke gina to lalle ba mu da iko ba mu da damar mu ce za mu shiga mi dan ba kudin mu a ciki ba mu bane muka gina dan haka matakin da za a dauka mu mun fara ita wata fuska imma gwamnati hukumar makaranta ta tashi ta gina wa jami'a masallaci da kanta imma gwamnatin jiha idan university din ya zamto na jiha ne to gwamnatin jiha ta tashi ta gina imma ya zamto a samu ta foundation din da bata izala bata dariƙa su gina imma federal government idan university ta federal government ta gina ko state fund amma ba zai yu aba wani bangare ko mu ma ba mu yadda mu in tijaniya ko ta kungiya ta tijaniya ko wani foundation da ya shafi tijaniya mu ma aba mu dama mu gina ba saboda idan aka ba mu muka gina mu ba za mu bari a zo ai wata kida daban ba dan haka idan aka bar su suka cigaba da gina masallatai a cikin jami'o'i ba mu da iko da zamu shiga mi abubuwan da ya kamata kuma ba mu da dama da zamu yake su dan suna da iko dan haka abubu ba su ma suka gina masallaci a Ibiu Zaria ba suka hana ballantana yanzu su suka gina dan haka abin da nake so a gane imma hukumar makaranta ta gina ko wayannan abubuwan da na faɗa wayannan hukumomin da na faɗa su gina idan ba haka ba su gina rabi mu gina rabi kowa ya amfani da shi kaga limami bi kenan idan kuma ba haka ba a ba su fili su gina mu ma a ba mu fili a wani bangare mu gina dole dai a samu balancing dan haka amma matukar mutanen mu gabaki ɗaya mu muka shu muka bari wanda ka ci mutane ya tambaye wa me yasa mu 'yan tijaniya ba ma tsorowa da abubuwa na plan da zan fara da wani abu na alkhairi sai dai idan muka ga wasu sun fara mu je mu ta yaka dan haka sakacin mu yayi akwai hadari da babba da zamu tunkara idan muka bari wannan abin muka basu suka cigaba da haka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh